أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوم ما رواه الترمذي bakwai da watan uku shekara ta 2021 miladiya ta annabi Isa alaihi salam wanda yayi daidai da 22 ga watan bakwai Rajab kenan hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1442 Allah ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa alqur'ani ya cece mu a duniya ya cece mu a lahira. Allah ya sa. Ya kuwa musulmi muna miƙawa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan gari cikin birnin Kano. Yau Lahadi 22 da watan bakwai ranar Lahadi kenan yau Allah mun gode maka ga mu a cikin birnin Kano kuma a rijiyar lemo rijiyar zafi ne ko a gidan Sheikh Hassan Malam Idrisu rijiyar zafi yan uwa musulmi muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a yan uwa musulmi musulmi sun shiga wani hali wani irin yanayi mara daɗi sai dai haƙuri Allah kuma ya kyautata mana rayuwarmu ya kyautata mana ƙarshenmu farko abinda nake so in gabatar muna godiya ga masu unguwanni da sarakuna na wannan unguwa da aka ba mu dama mu zo mu faɗi littafin Allah Allah ya musu sakamako da alkhairi na biyu muna addu'a da fatan alkhairi ga hukumar ƴan sanda na wannan jihar Kano gaba ɗaya tun daga commissioner of police da mataimakansa baki ɗaya da ma'aikatansa da masu muƙami da marasa muƙami muna musu addu'a da fatan alkhairi Allah ya sa su zama aikin su lafiya kuma Allah ya ɗaukaka su sannan muna miƙa godiya ta musamman da kuma kyakkyawar addu'a da kyakkyawan fata zuwa ga ra'isul ulama'i Kano wato shugaban malamai na Kano madha a'ani bi ra'isul ulama'i Kano alladhi a'ani bihi wali wilayati Kano gwamnan jahar Kano alhaji Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban malamai kaf na jahar Kano gaba daya wa na'ibihi kuma ina miƙa godiya ta musamman ga mataimakin malamai na jahar Kano man a'ani bihi wa nake nufi da shi ina nufin commissioner addinai na wannan jahar gaba daya alhaji Muhammad Adam Baba impossible ba turanci na iya ba amma dai na Allah ya sa na faɗi sunan daidai wannan shi nake nufi shine mataimakin malamai na jahar Kano mataimakin shugaban malamai na jihar Kano shugaban kuma shine alhaji Abdullahi Umar Ganduje khadimul islami shi nake nufi ga can wani yana mamaki na ce gwamnan Kano shine shugaban malamai na jihar Kano na ce ministan a commissioner addinai na jihar Kano shine na'ibinsa a ɓangaren malunta ga wani ya bada ya fara mamaki don mi na faɗi haka ya ayyuhal aqul karim ya kai ɗan uwa mai daraja atazunnu anna lihiyata wal imama
huwa ilmun kai kana zato da gemu da rawani shine ilmi la la tabunnu zalika kar ku yi zaton haka mai ilmi shine mai adalci wanda ya kwatanta adalci mai ilmi shine mai wato cinku da adalci mai mulki ne ko wanda ba mai mulki ba shine malami innama yahsallahu bihi Allahu min ibadihi al-ulama ay na'abidu ay Allah tuni ya bari malami ganewa ne ba kai ba yace innama yahsallahu inna dama idan suka haɗe ya zama ai kafatun wa makafufa ai inna idza tazalat bima la ta'malu amala inna wato inna ma takunu lil hasari kawai kurum kadai yakhsha Allah wanda ke tsoron Allah min ibadihi daga bayin Allah al ulama'u yani humul ulama'u shine sune malamai mai adalci shine malami mai tsoron Allah shine malami abinda yasa na gabatar da wannan muna musu addu'a da fatan alkhairi duk irin wato adalcin da suke so su tabbatar a nan jahar Kano hanyar da suka bi na kwantar da tarzoma da zaman lafiya sun bi ta malamai sun yaudare su da farko amma kun san yaudara ba ta nisa suka je suka yayyanke wa'azuzzuka na Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara suka yayyanke abun kunya daga ji kawai abun kunya ta tabbata ba a san malami da sharri ba ba a san malami da kage ba ba a san malami da kulla sharri na rashin gaskiya ba idan ka kulla sharri kana malami ko ka kulla rashin adalci to ran da ka dawo minbarin ka za ka yi wa'azi me za ka ce ma mutane me za ka yi wanda yake musulmi na kirki shi ke yin adalci ga masoyinsa shi ke adalci ga makiyinsa wannan ka zama musulmi kirki wa illa lasta musliman haqiqiyan idan baka zama haka ba wallahi ko kana sallah kana azumi kai ba cikakken musulmi bane musulmin da baka wuce kullu sharri ba don haka wayannan bayin Allah da gwamnatin jahar Kano khadimul islami da commissioner addine na wannan jaha nake musu addu'a idan akwai waɗanda suka mara musu bala a cikin wannan tafiya da kuma shinkuda wannan adalci wanda ba san sunan su ba su ma na sa su cikin addu'an Allah ya saka musu da alkhairi Allah amsa laqad takallamna fi bidayatil amri akan wannan al'amari mun yi bayani akan farkon al'amarin nan wa qulna liwali kano mun faɗa wa gwamnan Kano أن هؤلاء العلماء وينهم معلومي إذا أن يرسل آدلتي لا يدافعون أنك يوم القيامة أمام الله إذا سكا كاوما كرسل آدلتي كبيسو أرسل آدلتي والله إن أنجي قيامة باسو كاري مكا كومي أغبان الله يامي جرما بمنا توكي لأب فلت في مكرهن haqiqa ka ci sa'a ka ci rebo ka rebo ta ka tsallake sharrin su lokacin da ka dawo ka ce babu shakka sai an yi muqabala da Sheikh Abdul Jabbar da wayannan maluma da suka yanke masa magana suka kawo ƙara kuka ce yaro ce ku kuma sa adalci kuka ce kun je da za ku masa adalci kuma kun yi duniya ta gani ko ai muqabala ko kar ai muqabala ya mai girma gwamna ka tabbatar da wato adalci a jahar ka da ka jajirce sai an yi wannan muqabala kowane irin munamuna suka yi suka ki zuwa
to kai ka cire igiya a wuyarka ko a gaban Allah ne muna tabbatar maka wannan domin yanzu ina malamai sun gudu ina suke kuna jin duriyar su sun gudu wa aina ulama'u kanu wa aina ulama'a kanu wa ainahum farru wa laja'u wara'a nisa'ihim sun gudu sun ɓoye a bayan matansu sun gudu sun fake a bayan gadon matansu sun gudu sun fake a bayan matansu duniya ta tabbatar ya wali wilayati kano ya mai girma gwamnan kano khadimul islami laqad addaita al-amanata haqiqa ka cika wannan amana da Allah ya kora maka baka ce ga wanda kake goyon baya ko baka goyon baya ba ka ce a zo a tabbatar da gaskiya idan hadisin nan da Abdul Jabbar yake kawowa masu bata manzon Allah da tumar da mutuncin manzon Allah a cikin littafin nan na Abdul Jabbar idan babu su shi kawai ya ga dama ya kirkiro su to ya tantance a maka hukuncin da za a masa amma idan suna nan kuma suna nan muna tabbatar muku a ciki babu yanda za a yi a shafe su ruwayoyi ne da daddu wanda Yahudawa suka soki annabi idan ba ku manta ba shugaban Faransa Macron su ya dauka alafika na kalli bidiyon sa lokacin da suka yi katun na manzon Allah aka yi rigima a Faransa da yazo zai mai da matani hadisan ya karanto ya zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai a cikin Buhari suke yanzu ba abin kunya bane kafiri yayi amfani da Buhari tunda ya tabbata an soki annabi a ciki ya mai da matani yace ga littafin ku ma na addinin ku wanda kuka ce kun fi yarda da shi bayan Qur'ani ga abin da kafiri wanda baya sallah bai da alaka da sallah wannan ba abin kunya bane ga musulmin duniya gaba daya wa amilta bil ayati gwamna ta yi amfani da ayoyi allati qara'naha alayka wanda muka karanta maka da su kama qala ta'ala fi surati nisa'i ya ayyuhal ladina amanu kunu ya ayyuhal ladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhada lillahi nam wa la anfusikum aw al walidaini wa la aqrabin yace mana gari فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَى أَن تَعْدِلُوا وَإِن تَلْوُوا تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا إِنْ جَاءَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا ya waɗanda suka yi duk wanda ya da imani yayi imani da Allah yayi imani da manzon Allah yayi imani da alqur'ani shi Allah yake yace kunu qawamina ku kasance tsayayyu da kafanku taram menene isi shuhada lillahi da yin adalci shuhada a wajen bada shaida lillahi gwamna mun shaida kai aiki da wannan aya commissioner ka na addinai yayi bayani an tabbata sun yi amfani da wannan ayoyi na alqur'ani saboda ba jahilai bane su ba jahilai bane waɗanda dai suka bayyana jahilai yanzu sun bayyana jahilai kunu qawamina bil qisti ku tsaya aiwa ku taka kafan ku bil qisti wajen tsaya da adalci shuhada a wajen bada shaida Allah sai ya fara cewa walau ala anfusikum ko da akawunan ku ne ku yi adalci idan ba ku da gaskiya ku ce ba ku da gaskiya idan wancan yana da gaskiya ku ce yana da gaskiya abin walidaini malam ku ji alqur'ani ko mahaifiyarka da mahaifinka zaka bada shaida a kansu idan ba su da gaskiya ka ce ba su da gaskiya idan suna da gaskiya ka ce suna da gaskiya inji Allah
wal aqrabina yayunka ko annanka uwa daya uba daya ko kuma annan babanka ko dangin uwa da na uba gaba daya kar idan zaka yi magana akan su to kai adalci duk da kusancin ku in ba su da gaskiya ka fito ka fada wa duniya ba su da gaskiya ƙareko Allah ya ce in ya kun ganiya wanda za ku kafa shaida akan sa idan ya kasance mawadaci ne mai dukiya ne kar kai amfani kana son kudin sa kai shaidan zur a faqira ko ko faqiri ne kar ka tausaya masa wai kana tausayi bari ka bashi gaskiya da mai kudin da matalaucin a matsayinka na mai amanu da Allah ya kira ka fallahu aula bihima Allah shine gaba da shi wa in dalu go fala tattabi'u al-hawa don haka ya kuma mure kar ku bi son zuciya da gaskiya ku bi son zuciya an ta'dilu ku qin adalci talle wa in taru idan kuka karkace kuka qin adalci an ku uridu ko da gaskiya boro boro kuka bujire mata da gangan yace inna allaha kana bima ta'maluna kabira to allah masani ne da abinda kuka kasance kuke aikatawa sai an tada kiyama a kai da kuku zo ku yi bayani ya mai girma gwamnan jihar Kano mu ne shaida kai aiki da waɗannan ayoyi wa bayanan komishinanka na addini sun nuna kun yi amfani da wannan ayoyi kun kukuta a wajen Allah su ko da suka tsokalo yau suna bayan matansu raunan sun bai matansu dan kwalin su kuma sun karba sun daura sun yi lif sun yi lif sun yi lif malam mun san Allah zai nuna mana wannan lokacin ne mukabala ake gudu a game mana wannan littafin da kuka gani idan ya dinga tono abun da ke ciki na bacin annabi wanda yahudawa suka sa wallahi tallahi musulmi sai sun ji kunya ba abun bakin ciki ini inna rijiji shi a barbabun bai yi ba a farfarun bai yi ba bai sauƙan zuku ba bai hajjatu ba tukunna bai sauƙan zuku ba bai tauri babinan sara ba balle ya lalubi tilawa balle ya samu karatun ya haddace qur'anin ya samu balle ya kai ga rubutu ko kuma ko bai rubuta ba ga tilawa ta zauna balle ya nemi fassara daga cikin abun da lissafin nan ko eh bai sani ba amma shi ne mai cewa billahi lazimu in an babu za mu sare shi akan me zaka sare shi ko me yayi matsayin ka da Allah baka cikin wannan ko iya tashin hankali kawai ka iya tashin hankali kurun ka iya ba karatu ai shi karatu bai tafiya da tashin hankali ta karatu ilimi ne a zauna ka kawo naka in kawo naka wani na cewa da kungiyar waye zai zo ko a kungiyar iblis ne ya zo mana wala tujadilu ala alkitabi wala tujadilu ala alkitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum ya izana annabi muhammad yana kafsa muqabala da kristoci yana buga muqabala da yahudawa ayya kan munin kungiyoyi kenan ko to annabi muhammad yana har Allah ya ce wala tujadilu ahli alkitabi annabi muhammad kada kai jayayya muqabala da ahli alkitabi yahudu da nasara illa billati hiya ahsan sai ta littafin nan da muka sauka ba to biya mu tsoro yace sai ta littafin nan da muka sauka maka ka auka ayan yace ya ayyuhal ladina amanu ay irin su biyu ne ku mu يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم من صدركم عن المسجد الحرام أن تعتدوا
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. يا أيها الذين آمنوا يا قوم إن سكن الإيمان لا تقوى. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا Allah ya ce kunu qawamina menene shi billahi shuhada idan za ku tsaya ku ba da shaida to ku tsaya domin Allah ku ba da shaidan nan bil qisti da adalci kar azalunci wannan kar azalunci wannan ni gaban dogo wala ajrimannakum shana'anu qaumi kada gaba da kiyayya bana son ka baka so na muna rigima kunyan ba daya ba wannan dan kaza ne wannan dan kaza ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'una musulmi sun lalace Allah kuwa na cewa wa akatimu wannan aya commissioner addine na jihar Kano Najiya jaha yace ga kuma Allah ya ce wa akatimu biha wa akatimu bi rabbillahi jami'an wa la tafarraqu وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وأن الآية تكون لنا أهيرة بي بي سي دا كوميشن الدينين جهر كانوا يهيد بي بي سي نبيا وجا وأن الآية إن أشي مسا مالا نمالا ومالا أمالا يقرأكوا ku ji ku binciki tarihin sa ku ji malam malam na malam abinda nake nufi malam na malam shine na gwamna kuma shi dan malam ne malam eh kware da kake mai alaji shine malami ko Allah bai faɗa bane yace wa'tasimu bihablillahi jami'an ku haɗuwa igiyar Allah gaba daya wala tafarraqu kar ku rereba وَذَكُرُوكُ كُنَا مَنَا أَيُّهَا الْإِخْوَةُ وَالْأَخَوَاتُ كُنَا مَنَا وَاتُو إِذُ كُنْتُمْ أَعْدَاءَ اللَّوْكَةٍ لَكُكِي شِكِمْ غَابَادَ جُونَا وَنَنَّا كَافُرْ تَوَنَّا وَنَنَّا كَافُرْ تَوَنَّا وَنَنَّا كَافُرْ تَوَنَّا مَعَلَا آيَنْ نَنْ كَمَرُبَ تَسَنْيَنْ لُمَّا أَحَكَ أَكِيبَ مَعَلَا فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ sai Allah ya taro zukatanku zuwa manzon Allah saukar alqur'ani a cikin musulunci gaba daya subhatun bi ni'mati wa amhatun bi ni'matihi ikhwana sai kuka wayi gari dan uwan juna dan uwa musulmi ashe kenan Allah ya ce ku tsaya ku ba da shaida domin Allah wala jarimannakum shana'anu qaumin kar kiyayya da gaba da wasu mutane ansa dukun an dinnan sababa iriya don sun kare ku sun kange ku anil masjidil harami daga shiga masallaci mai alfarma annabi ku bada aikin haji ko umra kafire sun dade ku kuma daga madina suka tafi suka zo bakin makka kafire suka ce ba dai cikin garin makka ba annabi da jama'a sa malan akwai abun ciwo ko babu akwai abun haushi ko babu to haka suka koma ba su aikin hajin ba ko umran din da suka zo malan daga madina kafirai suka mai da akwai gaba ko babu akwai to Allah ya ce mu annabi da jama'an sa kasku kuskura wannan gaban da jin haushi da ke tsakanin ku da kafirai amsar dukun yankun ana ku sun kana ku ku shiga ɗakin makkan nan an ta'ata ku ku ketare iyaka akan su ku musu rashin adalci wa ta'awanu ala albirri wa taqwa duk abun da zaka ku yi taimako akan da'a ga Allah akan biyayya ga Allah akan gyaran addinin musulunci wa la ta'awanu ala alithmi kar ku yadda ku yi taimako ku taimaki junanku akan aikin sako akan aiki na sabawa Allah na cin zali wal udwani da ketare iyaka ai ta'addanci akan wani Allah sai wattaqullah in kun yadda kun wulin ku ji tsoron Allah haka inna allaha shadidul iqabi Allah mai matsalanciyar azaba ne idan mutum ya shuka rashin adalci idan ya je in Allah ya cakke shi sama da ƙasa gabar da yamma kullu da ƙarya ba mai sakansa
Don ya ce wala Yusufu wala Yusufu wasabahu ahad dukkan da aka haifa a duniya bai taba gani mai iya daurin Allah mai dauri ba kamar daurin Allah kuna ga Allah ya kawo mutum a dashin adalci in ya daure wa zai kunce shi ya mai girma gwamna muna muku addu'a da fatan alkhairi kun yi aiki da waɗannan ayoyi kun yi aiki da su Allah subhanahu wa ta'ala yace inna Allah ya'murukum inna Allah ya'murukum atu'adu lamanati ila ahliha yace wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bi inna Allah kana bima ta'maluna basira Allah yace inna Allah lalle Allah ya'murukum ayyuhal ikhwata al-islami Allah yana umurtanku ya ku ɗan uwan musulunci an ku addul amanati amanoni da aka daura muku to ku mai roba shi ita mana akwai amanan da yafi a ce jahar Kano nan gaba daya kai aka daura amananta akwai amanan da yafi wannan nauyi babu ku yadda babu inda jahar Kano ne jahar Kano to ko muna sai da sun yi amfani da wannan ayoyi abunda Allah ya nema a wajen su sun yi wasu kungiyoyi suka fito ai ba za a yi muqabala ba gwamna yace tunda sun kawo ƙara sai an tabbatar da gaskiya wannan ko shine asalin adalci domin shi gwamna ne ni zaka mata ka kowa ne kai shi ke yi wa NAPC adalci kuma yana yi wa ɗan PDP adalci yana yi wa ɗan abga adalci yanzu madayinsa kenan waye ba naka ba to idan ana samun irin wannan in dai za a tabbatar da adalci a bayan ƙasa haka kai ko shugaban ƙasar ya tsaya ba za mu zabe shi ba ne ba za mu zabe shi ba ni dai zai irin wannan wala ko yi a ta mata ka ce don kullum muna neman masu adalci a ƙasa ne su taimaka abinda Allah ya ba su kiwo su tabbata sun yi adalci irin su gwamna in sun tashi ba sa ce a wannan yana so na wannan baya so na wannan kaza kaza a'a yanzu ai ya wuce wannan sun wuce wannan yanzu duk jahar Kano tana ƙarƙashin su zaman lafiyar tana ƙarƙashin su komai yana ƙarƙashin su dole su ɗauki matakin da za a tabbatar da gaskiya muna musu addu'a da kuma fatan alkhairi a farkon al'amari mun fadakar kuma sun aiwatar da wannan ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala muna musu addu'a da fatan alkhairi Allah ya saka musu da alkhairi mun gaya muku malaman nan sun gudu la ilaha illa Allah kun hau ko mana Najeriyan ne ai ko malaman Najeriyan ne suka hadu billahi alladhi la ilaha illa huwa abun da yake na hadisin nan ba zai kankaru ba a yanzu saboda akwai shi a ciki inda abun da ya kamata su yi na adalci su malaman to da sai su ce akwai wannan hadisai amma ba su yadda da su ba sahihai ba ne ai ba abun kunya ba ne da Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ai sun san shi littattafai ya buga da yawa wanda ya ware hadisan banza da suka munana da kuma hadisai sahihi ai sun sani su fito su faɗi irin nasa mana su ce wannan hadisan ba shakka akwai su amma ba mu yadda da su ba mu ma yahudawa ne su da Allah in su faɗi aka ba su faɗa mutanen su gaskiya ba kuna ɗauke da al'umma da ba ta yi karatu ba ba za ku faɗa musu gaskiyar al'amari ba wannan abu ba ɓoye ba ga shi nan a rubuce ne mai karatu ya san su ƴan uwa musulmi mai karatu ya san su wa aina ulama'u Kano wa ina malaman Kano farru wa laja'u
wara'a nisa'ihim sun gudu sun buya bayan matan su law yabiduna marja'an law yabiduna marja'ana magarajina muttakalan law ilayhi wa hum yajma'un wallahi law yabiduna marja'an da za su samu wata mafaka aw magarati ko wani kogo su shiga su lade Allah ce da wallahi ilahi wallahi da kun tafi can sun buya wannan yadda Allah ya tsara gaba kula gaggawa su je su kuya aina hum suna ina famalahum an tadhkirati famalahum an tadhkirati mu'ridin yace ka'annahu nuhrun mustanfara yace dogo Allah ya gaskiya famalahum mi yasa me su ani tabkirati anil qur'ani dangane da alqur'ani dangane da wa'azin da ake musu maqridina suke bujurewa sinan sinan ka annahum kashe kanta kafu tasbih ka annahum wajen gudun kace humurin jakuna ne mustanfira da suka firgita ko mustanfara bisigatil abin ismul maf'ul wanda aka firgita su da aka firgita su farrat sai suka gudu jakunan dadi an firgita su sun gudu ba zai ba gani goto me yasa Allah ya ce min qaf waratin dangunjin zaki dangunjin zaki farrat sun gudu min qaf wara dangunjin zaki sun gudu sun buya inna li ku dawo ku ce hadisan nan kuma kasa biyu ku ce eh akwai sahihai masu kyau akwai wanda ba masu kyau ba a matsayin ku na basu bin hadisi wannan shine adalci hadisin ma sai kai haka ne ya zama ka mata adalci shi hadisin ma taken sa akwai sahihi akwai wanda ba sahihi ba akwai marbu akwai shabi akwai mu'an'an akwai azil akwai mataruk akwai mauquf akwai mursal wa ma udifa lin nabi huwa al marfu'u wa ma li tabi'in huwa al mauqufu kujia kuruba li takafen shi ma sai kai haka ne ka masa adalci sai kai haka ne kai wa hadisi ba ma an adab musulmi da kake musu wajibi ba hadisin ma sai kai haka ne ka masa adalci ka yadda akwai munana ka yadda akwai masu kyau a matsayin ka mai bin hadisi Allah subhanahu wa ta'ala yace wa qala alladhina kafaru lan nu'mina wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani wa la bil ladhi bayna yadayhi yace dogo كفروا لن نؤمن به وقال الذين كفروا وان ذاك كفرت سكتوا عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم سكتي قراني كغو دشي يتي اي سكتي لن نؤمن بهذا القران كفر با bari mu gaya maka mun har abada ba za mu yi imani da wannan alqur'ani ba yo kai ke wahala a kan alqur'ani suka ce wa annabi wala bil ladhi bayna yadayhi kafun kazo a taura da injila ba mu yi da ita ba kaji umurun gaba daya lalle fa Allah ya ce mi gaban wala udara idza zalimuna wa qawluna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din lil walau tara da zaka ga idz zalimuna irin wa'annan azzalumai malam mauqufuna inda rabbihim alqaida su a gaban ubangijin su ai inda bi ma'ana amama rabbihim a gaban ubangijin su ga su ga almadiran su da suke yi wa wa'azi Allah ya ce yarji'u ba'duhum ila ba'dinil qawla
shashi za su zagi shashi za su rama subhanallah malam sai an yi wannan tabba ni yace gaba ya qulul ladina tuqibu lil ladina takbaru la antum lakunna mu'minin ya ulama anajeriya ukhruju min buyutikum wa taqulu li'ittiba'ikum al-haqq ku huto daga gidajen yanku ku fada wa rubiyanku gaskiyar al'amari kar ku kawo tauba a cikin addinin musulunci kar ku kawo tashin hankali a cikin addinin musulunci ku huto ku fada wa rubiyanku gaskiyar al'amari Allah sai da an tsaye da su ga su ga rubiyansu shashi na fa mayarwa yaqulu ladina ya qulu ladina tuqibu lil ladina takbaru la antum lakunna mu'minin يقول الذين تؤمنوا مبيا لونا نان الماضرين سنة فتاة وللذين تكبروا جمال يمارو منسو يقول ألا دافع تمالا قاموا أكياما قاموا قا ألا لولا أنتم لكم نامون بعضهم كوبا دابوني إيمان الدنيا وقال من المعلمين ذاك هذا من المعلمين سكا شيء قال الذين تكبروا للذين تبعبوا بل كنتم مجرمين قال الذين تكبروا من يمالوا من سيس الشيء وللذين طرئه قبضي الناس ذرنا على الناس المادر الناس كن تبطى أنهم صدرناكم عن الهدى موك كنجي كده شريا بعد إذ جاءكم بايا شريا يادو موك النبي محمد يادو القرآن يادو الدين المسلمين يادو موك هناكم ban kuka ce ƙarya kuka mana a gaban Allah kuntum mujrimina kuma da ma dan iska ne tafiya sai ta fada mu ce wallahi an yi ka gaban Allah Allah ne ya faɗi wannan aya gaban wa qala allazina tudibu lil ladina takbaru bal makara al-layli wan nahari idza ja'una naqbaru allahi wa nadhalu anda وقال الذين تبيهوا الماجرين سوما ذا سميد مخلي سكت للذين تكبروا غمن يمالما الناس سوما سكتابو سبال سوما بل سكت سيمس سوما سكراما سكت بل إما أي أفسي مكر الليل والنهيري كابب دارة سكت ما كرسين دري دا ما كرسين يني dare bai da makirci yini bai da makirci ya yi faru haka ai makarun kin laili wa makarun kin nahar kun manta makircin da kuke kullawa a cikin dare da makircin da kuke kullawa a cikin rana idza ta'muruna na a lokacin da kuke umurta mu almajiran ku an nakfura billahi ka ku cewa Allah ba ku kuka ce alqur'ani kawai din za ku yadda ba wanda ya bi qur'ani kawai kafiri ne malam wallahi tallahi sai an yaka a gaban Allah wa naj'ala lahu andada kuka samu muka kaiwa Allah kishiyoyi daban-daban Allah ya hukumu wa ghayruhu ya hukumu wa kullu man haqqa wa dabba Allah na hukunci kuka ce mana wani ma na hukunci da jaki da doki kowa zai yanka hukuncin da yake so yanzu in ba don jaki da doki ne suke yin hukunci ba yaushe za ku tuni annabi da neman mata babu dalili a cikin hadisin Buhari babu dalili yaushe har bai yahudiya na ciya tana yawan alƙali da ai annabi yahudiya har tana ciya uzu billahi minka a annabi wato da haka ya dauki hannu ya kai mata ta ce uzu billahi minka lazina Buhari mu ga yanda za a kankare kafu a haɗu muƙabalan nan babu yanda za a kankare wannan hadisi yana nan da Buhari yana ciki ai sun leka sun gani ai da ba su duba ba kowa da yaje nazari ya ga abin da ke ciki sai ya zo ni ba zan yi jayayya ba zan zauna da mahaukaci ba a gane mahaukaci bi ayyi kumul bi ayyi kumul lamakutu tsakanin ku da shi za a gane waye mahaukaci amma gane amma gani ai ba kankalan mahaukaci ba hujja bace kul tatu qul la tu'minu hada qul hada
Hada zikiru mamma'i zikiru mamma'i wannan shine addini shine karatun mamma'i wanda duke tare da ni wa zikiru man qabli ko annabawan farko ma irin addinin su kenan kai ka kawo hujja ni in kawo hujja Allah ya ce ban ai ba ma wannan akharuhum la ya'lamun al-haqa mafi yawan su wallahi ba su san gaskiya ba fa hum mu'riduna ko sun ga gaskiya gujire mata suke yi in ji Allah subhanahu wata'ala ƴan uwa musulmi fa kadi yanda za a yi mi gaban ayar mu tace amma kabul layli wan nahari in tamura annaka mura billahi wa naj'ala lahu andada ya faru wa sarun nadama sa'an mara ul aba ya isana in ji Allah subhanahu wata'ala ya milane wa sarun nadama sa to bayan an gama zage zage a gaban Allah da wanda suka fatar da wanda aka kaddar su Allah ya ce wa saruna da maka kowa sai ya koyi da dama kuma ya tabbata ga wutan jahannama wa zannu annahum wa ba'dahu annahum wa ba'dahu ga wutan jahannama tana bala'i wa zannu kuma sun tabbata wa tayaqqanu wadada da to bane don anna ta biyo ta qur'ani sun da sun tabbatar sun kuma yanke hukuncin dole haka yake annahum waqi'u babu shakka za su auka wa mutan nan lam yajidu anha masarif duk dabaran duniya da suka shirya a lahira Allah ce wala yajidu anha masarif ba za su samu mabon kada da mutan nan ba wallahi sai sun shiga inna zalika alhaqqu takhasumu inna zalika alhaqqu takhasumu ahadin nam qul innama ana munzir wa aminillahi lillahi wahidun qahhar inna zalika duk abunda ayin qur'ani suka fada tsakanin wanda ya fatar da wanda aka fatar sai an yi zafi zafi an kafa ta juna a gaban Allah la haqqu Allah sai kafi shakka da fiya ne sai an yi wannan fasu mu ahadun nabi wato hukuman an wuta wannan ya zagi wannan gwanne ya zagi wannan Allah ce inna hadala wannan gaskiya ne mai shakkar za a yi haka wallahi ya daina Allah ce sai an yi haka in yi Allah subhanahu wa ta'ala wa qalu suka ce rabbana inna ata'na wa qalu rabbana inna ata'na sajjatana wa kubara'ana fa'dalluna sabila wa qalu suka ce wa Allah rabbana ya ubangijinmu inna mu innan da ka gamu almajirin ata'na mun bisadaka da shugabanni mu manyan malumanmu malam ku ji fa wa kubara ana da manyan manyan shugabannin mu da muka bi su Allah fa adalluna sabila sai suka fadda mu daga hanyarka subhanallahi in ji almajirin ni suka ce su rabbana atina bi'ayn min al'adabi wal'anum la'nan katira suka ce rabbana muna roƙonka ya ubangijinmu atihim wa innan da suka fadda mu ka ba su azaba da ikai azaba ninki biyu mu muka mana azaba ninki daya suka musu ninki biyu don su suka fadda mu Allah ya ce ku in me ya kai ku duniya qala li kulli qala li kulli nabi walakin la ta'lamu Allah ya ce maganan banza kai din kafin manzo me ya ka aka kaji karatu da ku da su duk Allah ya ce sai na ninka muku sai na ninka muku suka ce bayan ka musu azaba ninki bi mu ka mana daya wal ankum la'nan kabira kabire musu katuwar inuwa ko wal ankum la'nan kabira kabire musu inuwa mai yawa lalle mala ka ji abin da zai faru ranar kiyama in kiyama ta tsaya akwai ayan da ma Allah ya ce wa qala allazina fi wa qala allazina fi nari likarana ba ita ba kun yi mu bin biyar eh wajen ya kawo mu waliya wa ya kawo mu waliyan nan
magana ladina finnari ita ce tozo kawa ya kawo maliya aili ita ce tozo kawa kawo maliya to akwai wata jahannama da ura eh ba kawa ba da kan dira akwai inda suke cewa wato a hal antum mughnuna anna nasiban min an-nari wa idh yataha jada madad to sai juna binnari wa qulu du'afa sai anan ko ma madan nan ka jamin ita ta yawa juna binnari ehe al-madul muttaqil al-mutaqqal al-kalimi na'am dinda ka so kai jata na'am wa idh yataha juna binnari a lokacin da su ɗan mutan da mabiyan da wanda aka bi aka danna su a wuta yi suka ce ayyuhu du'afa lil ladina takbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna anna nasiban min an-nar fa yaqulu du'afa mabiyan sai su ce lil ladina takbaru da manyan maluman nasu menene inna kunna lakum tab'an Allah shi gafarta malam a duniya kunna lakum tab'an kun tabbaka ku muke bi tsalle kuma na magana mu ce Allahu akbar shi wawan bai san inda aka fiskanta ba ma fa subhanallah bai da karatu ko uwarsa aka zaga a cikin karatu zai ce Allahu akbar akwai ne gaske mana in ba jahili ba wa za a ja wa hadisin da ya zagi annabi kuma ya ce Allahu akbar saboda Allah suka ce to yanzu ga mu du'a cikin wuta fa hal antum mughnuna za ku iya kare mana anna za ku iya kare mana nasiban min an-nari wani dan yankin azaba na wuta ku kai rage mana mi maluman suka ce alladheena zakabaru inna kullun fiha inna allaha qad hakama bainal ibad minene قال الذين تكبروا إنا كل فيها قال الذين تكبروا من يمالوا عن ستي موسو وانا نقول فوك مانا جكا سبطنا تكين موتا يتي سكا تي باقا غني إنا كل فيها دمود دك دكو إن دك كالكو منا تكينتا سبحان الله كما إذا كل را با وان دي دي دا إيري ماذا هيدا دوكا أكا كيسو سبحان الله بل لي أسي أبدا إيري بري انفتا kai su akai suka ce banda haka inna kullun fiha duka muna cike bane suka ce gari dai mu gaya muku inna allaha hakama bainal ibad inna allaha haqiqa allah kadi takaba bainal ibad in ba ku sani ba ku sani suka ce almajalai allah ya riga ya yi ku hukunci a tsakanin bayi mai takardar da ba an ba shi mai takardar da ba an ba shi taqul qul subhanallah inji ku hawa ma farki kama kan ka ta ko dai mala ashe suka tabbi Allah ya riga ya yanke hukunci to magana ta kare idan ya maka kai hakuri in bai maka ba anan zaka zauna ai hakuri isbiru islauha islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun Allah ya ce wallahi islauha ku shige ta ko in kun shiga wutar lahira fasbiru ko ku yi hakuri aw la tasbiru akwai abin da ba ku sai kar ma Allah sa kai hakuri eh fa Allah ya mutu ko ma dai kar Allah ya sa ku hakuri innama tujzauna ma kuntum ta'maluna wutan nan da aka saku ana sakan ka muku ne abin da kuka gire ba a duniya subhanallah dan uwa musulmi mun hattara Allah bai bar mu a duniya haka ba wallahi sai da ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai shawarce shi ba bai sanar da shi ba sannan ya saukar masa alqur'ani a saukar da alqur'ani bai sanar da shi ba bai gaya masa ba malam ma kunta tarju an yulqa ilayka yace Allah subhanahu wa ta'ala yace kai annabi sallana aikoka
kuma kun ta tarju ajruka ile kan kita baka zauna ka shiga harwa kana ta roƙon Allah Allah ka nada mi annabi Allah ka sauka min da Qur'an baka taba wannan roƙo ba ba da toba amma ni illa rahmatan illa rahmatan min rabbika rahmar ubangijin ka ne kana da wani kawa na ce na zabe ka na ba ka wannan Qur'ani tabbas inji Allah subhanahu wa ta'ala wannan littafi da Allah ya bashi shi kafin ya ci gaba sai da yace masa alif lam mim zalika lam mim zalika kitabu la rayba fihi yace qul lirrabbi yace masa alif lam mim annabi muhammad zalika alkitabu wata littafi da na ba alquran la rayba fihi babu shakka akwai halucin da zai zo ya ce akwai irin wannan littafin da babu shakka a ciki to in ko babu ku fito ku faɗa mutane gaskiya mana ina laifin ma ku ce eh akwai mai kyau akwai mara kyau mu sai mu dan kauda idan mu kyale ku a haka da kore kuwa shi ne ai to haka ma bai samu ba duk abin nan ku ce daidai ne yace hudal lil muttaqina kuma gaskiya ne kai yace Qur'anin da muka nada ka da ganin daman mu laqad ja'aka al-haqqu min rabbika laqad ja'aka al-haqqu min rabbika wa la takunanna min al-mumtarin laqad ja'aka al-haqqu min rabbika tabbas gaskiya ka zo maka daga ubangijinka annabi muhammadu idan duniya kai sama da kasa din su ki Qur'ani Allah ya ce kai annabi fa la takunanna min al-mumtarin kar ka kasance daga ciki mashakkar al-Qur'an annabi muhammadu ko da shi kadai ne ko ɗan uwa mu ce irin wannan littafi yanzu akwai littafin da za a kwatanta da shi shi da aka ce muku Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da Nasa'i da Abu Dawud da sauran sittu sahihi da suka ce nan asaful kutubi ba'da al-Qur'ani ga mu a cikin birnin Kano yau Lahadi 27 ga watan uku a watan ne kawai ga watan uku ko da mu a cikin birnin Kano yau Lahadi 27 ga watan uku a kawo mana hadisi ko da'ifi sahihi ko da'ifi ko azizi ko mu'an'an ko mabatu'i ko shazi ko matahuki ko marfu'i ko kuma a kawo mawdu'i ma'ana hadisai mawdu'ai hadisan ƙarya ko da na hadisan ƙarya ne a kawo inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya taba cewa wa'annan littafai asahul kutubi ba'da alquran idan an kawo wannan hadisin to mu ga hadisin ba aya ba za mu koma littafai hadisin ma kawai to hadisin ma wanda annabi yace wa'annan yo jalili bayan shekara 250 aka haife su bayan mutuwar annabi dole annabi ya san su mun riga mun gabatar da karatu irin wannan ya wuce je ku nemi karatun samarin zaria shekara 13 da suka wuce annabi bai san su ba to wannan kalman Sheikh al-Islam ne ce ne kitabu maliki sahihun indahu da suka zo sabani don ku gane akan abin da aka dora mutane sai ku ce maliki littafin sa sahihi ne a wurin sa shi kadai shi kadai yayin da tabi shi inji Sheikh al-Islam domin da suka tashi kirga sahihan hadisi sai suka mata wariyar launin fata ba su kirga ta ba bayan kuma ita ce kakarsu don uwa a maliki da kuke ji almajiran almajiransa suka karantar da sahihul buhari shi buhari ko maliki ma bai sani ba kafin ya zo daga afghanistan ku je fituwa ta dan afghanistan ne kafin ya zo daga afghanistan maliki ma ya mutu baya duniya maliki kuma tsakaninsa da mutuwan annabi shekara 80 da wani abu dan ba musulmi yace to
sahihi ne a wurin sa wa inda man yuqallidu da kuma bin mazhaban maliki sune muwaqqa take sahihi ya a wajen su inji sai ko islami alama tabahu nazruhu shi ma ya bi ne kai akan abin da nazarin sa ya bashi min al ijtihadi bil marabil marasil wal munqati wa ghairihima hadisan da muka kirga kenan domin hadisan muwaqqa suna cike da irin wannan litafai da hadisai da muka kirga daga baya la ala shar'il ladhi taqaddama ta'arifu bihi ba wai shi yana bin wato ka'idan irin wanda Buhari ma suka bi jikokin nasa ba shi hadisin da ya samu sa wake Abu Hadansa wa ala inna fil muwaqqi huwa kadhalika masmu'un li maliki duk abun da yake cikin muwaqqa an jiyo shi ne daga maliki kawai galiban yace mafi yawa abun da ke ciki wa huwa hujjatun indahu to wannan kuma hujja ne a gare kala ibnu salahi qul ku je ku duba ulumul hadisi shafi wa to al-ashirin da biyar ku je ku duba wannan labaru duk da ku same su wa amma ma rawainahu an shafi'i shaykhul islam yace amma abunda muka rawaito wajen imamu shafi'i min annahu qala ma a'lamu في الأرض كتابا أكثر ثوابا من كتاب مالك إمام الشافعي da ya tare shi ko shi kuma da Buhari da Muslim yace tunda yake kan ƙasa wannan bai taba ganin littafi mafi inganci ba ko mun littafi mu wada bari shi la ilaha illallah bai ga Qur'ani ba yana magana yana gugar da na Abu Buhari ne yana gugar saka ne yana so ce ai in nan wannan ba magana Qur'ani dan ai su ya su ne muke magana malamin suya ku suna ta karo mala yace shi a bayan kasa bai ga littafin da yafi inganci da daidai kamar littafin muwaqqa maliki ba wa fi lafdin anhu akwai wata ruwaya sama da ka wata rubuta yace ba da kitabillahi ai ma ai wato yace kenan ma a'lamu fil ardi kitaban ba da kitabillahi asakku min muwaqqa maliki na'am duk bayan kasa ban taba ganin wurin tafi mafi inganci bayan alqur'ani ba kawo muwa da maliki to shekul islami yace a da kata ai ko da ka fadi wannan wadhalika qabla wujudil kitabai wannan magana da ka fada kafin a samar da littattafai guda biyun nan kan kuma dan tariga Bukhari da Muslim kafin Bukhari da Muslim ne muwaqqa take haka amma da Bukhari da Muslim yazo to ba magana ba haka bace yanzu labari ya canza don ku gane cewa ba a daidaita ba har yau ku kuke faɗa akai wal Bukhari asaquhuma asaquha Shaykhul Islam ya ce to Bukhari kuma ya fi su inganci wa ila Muslim asaqu kace a musulmi shine yafi inganci to don Allah wanne za mu bi summa talal Bukhari fi tasnifi sahihi sannan daga nan Bukhari ya ci gaba da rubuta sahihi muslim sahihi Bukhari sa muslimu ibn al-hajjaj tarmizuhu muslim din kuma al-madrin Bukhari ne al-madrin Bukhari ne shi kaje ka zuba tadribul rawi so ko kubu mai jambaki ba kaga wanda ake jiri ibi ba tsohon bugun tsohon bugun ni na wada ga kuye na same shi tsohon bugun kaje ka gani rigiman da suka tsakanin almajiran Buhari da almajiran Muslimu da almajiran Muwaqqa har yau din nan ba su daidaita ba wanne ne yafi inganci wannan kalma ta Shaykhul Islam ne yace Buhari shine yafi inganci dan uwan filmi ku je ku duba littafin komai yana rubuce abin da muke faɗa ku je ku duba at-taqayyid ku je ku duba littafin nan ma duka kawai wa qala abul fadl ahmad ibn salma yace kuntu ma'a muslim ibn al-hujjaj yace dan abu ahmad ibn dan salma yace na kasance tare da imamu muslim fi ta'alibi hadal kitab wato a wajen lokacin da yake rubuta wannan littafi sanata 520 lokacin shekaran hijiran annabi tana 205 yace wa hadha tashkifun akwai tashkifi a ciki inna ma huwa 50 bi ziyadati ya'i wan nuni
kamfin din nan ana nufin 50 aka tsaya akan tarmini ai shekara 250 bayan annabi sallallahu alaihi wasallama mai muslim ya ci gaba da rubuta littafin sa li'anna sanata kamfin idan an ce kamfin din nan biyar ake rufi to a lokacin nan wato kana ummu muslimu sanata inde shekara 205 ake nufi yace to a lokacin muslimu shekara sa ɗaya ne bai sai wannan aiki ba bal lam yakun al-bukhari sannaba idzaka kuma a lokacin da ake magana ma na kan musulmi to buhari ma bai riga ya rubuta nata ba kuma kun an ce buhari musulmi din almajirin buhari ne fa inna maulidahu sanata 94 aihuwansa shekara wato 194 bayan annabi wa ala hadha wa ra'ayi hadhihi wa huma asahhu ba'da alqur'ani haka suka ce to duk da haka dai buhari shi yafi inganci bayan alqur'ani a muslim din suka ce wal buhari asahhu huma a cikin littafin nan guda biyu da buhari da muslim muslimu buhari shine yafi wato inganci wa aksaru huma fawaida buhari yafi fa'ida wa kila muslim asahhu kuduba tarihu bagadada wa tadhkiratul huffazi wa fi hadha al-kalami nadhrun li qawli al-bukhari buhari yace ahfaza 100 alf hadithin sahihin buhari ya hadace hadisi sahihai 100 wa 200 alf hadithin ghayr sahihi yace kuma ya hadace hadisi 200 kuma wanda ba sahihai ba to ya kamata kuma malamin ku zo ku yadda da hakan mana sai ku sauki ne ku ce lalle akwai wanda ba sahihai ba yan uwa musulmi a ce yan uwa musulmi ayi kokari a zo a bi alqur'ani shine babu shakka a cikin sa yan uwa musulmi lalle qur'anin nan shine Allah zai tambaye mu ranar kiyama in kiyama ta tsaya ya bi a zo a yi tayin wannan abubuwa a zo a kasa daidaito mala a kafa kungiyoyi daban-daban yanzu da Allah in ba da kungiyoyi daban-daban ba kuma ba su ji kunya ba maja to menene bambancin APC da PDP da ABGA su haɗe me bambanci kai ba in mun bi wata hanya ma yafi sauki akan wayannan kun taba cin masu APC sun ce kar a bi mai PDP sallah a ku nake kun taba ji kun taba ji masu PDP sun ce kar a bi ɗan ABGA sallah to su kuma ba su ba kowa duniyan nan ya tabbatar suka furin juna ne amma miye na maja ni daga cikin ma abubuwan wanda na fi tausayi wallahi tallahi ɗan ɗariƙan tijjaniya da ɗan ɗariƙan kabiliya abun tausayi yau shekaru sama da 30 kuna kafure a wajensu babu ran da aka janye wannan kalma a kanku da dai da rana ɗaya an ce ku mushrikai kafirai duk duniya kowa ya san wannan a wani lokaci aka taba janye wannan kalmar an yadda ku musulmi ne a wajensu masaki da kun zo kun haɗe ligarabin ma don wata bukata kuma wallahi ba za ku cimma ita ba wannan littattafai da kuka ga Abdul Jabbar bin Nasir Kabara ya tara su daga kafa har sama billahi allazi akwai su a ciki kuma ni na muku ma murna da kuka gudu to wannan littafin Abdul Jabbar in an je makabara ma aini dai dai ba za a iya sauke su kafa ba sai dai a ba shi rana ɗaya ta farko ranar sauke su in ya zo ba shi gari a zo a kafsa
kuma wallahi tallahi duk hadisin da ya faɗa nan suna nan ka ciki to kai banda ma dan dariqa banda ma dan dariqan tijaniya dan uwana banda ma baban Allah dan dariqan qadiriya dan uwana mutumin da yace kai kafiri bai cin yankanka bai bin sallanka bai maka sallama ba dai auri yarka ba kai mushriki ne musar da muka yi ma kafirar agumme mai kaifi in dai dan dariqa yayanka yake ba mu sha to banda hauka yake yana da jini ne wai yau kai ne ka zo wai ku inna lillahi wa inna ilaihi ni ga ma ba san irin wannan batan basira ba to ina zuwa idan kun yi haka an kada Abdul Jabbari fama mawqifukum ba'dal muqabalati ko ku kuma yaya za ku yi bayan an gama muqabala mu ji an kada Abdul Jabbari za ku koma a kafiran a wajen ku ko ba daga yau za a cire muku kalman kafirci a ce to mu yafi juna mu yau kafir ta ku da muke a matsayin ku na mushrike a wajen mu yau mun dage wannan kalma mun zama daya haka za a yi ku dai za ku koma kafiran nan dai kaman yanda aka saba ne bayan kuna sallah kuna zakka kuna azumi kuna aikin haji kuna bin iyaye kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har maulidi suke saboda sallah har maulidi kuke saboda martaba annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo aka ce ku kafirai ne to yanzu da Allah mai kuka yayi na ruwan kirisani sai kun nemi ce makon ku yabna nafirin fasir bi aunillahi tantazir amin yansurkallah daga samu te bako Allah inda an yi muqabalan nan da samu mun ba muna magana izala muna magana qadiriyya muna magana tijaniyya muna magana shi'a muna magana metati ne muna magana qara qato duk wata kungiya ba gaskiya bane a duniya inna dina inda lahi lislam yace wa ma qadara alladina wa qul kitaba illa min ba'di ma ja'a al-ilmu ragan bainakum ya isana inna dina lalle babu shakka addini sai da ya ka inna harfu tawkidin wa nasabin wa nasaki ma na hiyada Allah ya kawo ta tunna inna dina lalle addini inda Allahi ba a wurin ku ba ba inda Allahi a wurin Allah al-islamu musulunci yanke ma ka ce wa man yabtaghi ghayra al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dina fa lan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-kafirin wa man yabtaghi ghayra al-islam dina ko da da wa kai laki Allah yace wanda duk ya riki wani abu ya bi wani abu wani musulunci ba musulunci ba ya je ya yi sai shekara 200 amma in an tada kiyama Allah ya ce bala yi kubala min bala a karba maka ba dan yi kaje kai Allah ya ce ba za a karba ko kuma zai karbu bayan ba karba ba Allah ya ce to amilatun nafiba aikin banza kai ko kuwa fil akhirati min al-akhira ya zama dan asara subhanallah dan ba musulmi Allah subhanahu wa ta'ala ayyuha al-ikhwatu wal akhawatu anna ar-rusula wannan addini anna ad-dina wannan addini sunnatar ar-rusuli shine addinin manzanni shine addinin su huwa dinul islam addinin musulunci na'am milladun adam alayhi salam tun daga annabi adam alayhi salam ila nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam har zuwa ga annabi sallallahu alayhi wa sallam addinin musulunci shine addini na'am wa laysa hunaka nabiyyun fil aman fil alam min anbiya illahi tabaraka wa ta'ala alladhi tafarraqa wa tafarrada an dini sa'iri ikhwanihi al-mursalin babu wani annabi tun daga annabawan farko har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya kaita ya rubu da addinin ɗan uwansa annabawa daga cikin annabawan Allah inji Allah subhanahu wataala wa laysa hunaka nabiyyun aidan alladhi assasa hizbahu wa kharraqa lahu isman muayyanan badala dinil islam babu wani annabi da ya kafa wata kungiya a duniya a madadin musulunci
ya sa mata suna ayyanenne babu wannan annabi inji Allah subhanahu wa ta'ala kama amara huwallahu ba'da bi adami tafarruqi fi hadha ad-din yace mana menene fi hadha shara'a lakum min ad-din shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awayna ilayka wa ma wasana bihi ibrahim wa musa wa isa anqimu ad-din wa la tatafarru fi yace mana qabral al-mushrikeen ma tad'uhu ilayhi Allah yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yuni shara'a lakum min ad-din Allah sai shar'anta muku abi Allah huwa shari'u Allah shine mai keta addini mai kaga addini yace ga yanda yaso ga bunda baya so ma wasabihi nuha wannan addini shi Allah ya ba annabi Nuhu ya masa wasiya kware wani wallazi auhayna wallazi auhayna ilayka shine kuma da turo maka kware wa wasayna bihi ibrahim shine ba annabi ibrahim wa musa da musa wa isa duka nace muku annabawa na an aqimu dinaka ku kaida addini wala tatafarraqu fi har ku raba to ku dan uwana musulmi ni ya raba ku mi ya raba ku har ya kai wannan kafiri wannan kafiri wannan kafiri ai iya kare ruwa mai zafi kenan gaskiya mi ya raba ku yanzu da Allah da haka za ku dora mabiyan ku kuje lahira gaban Allah da su mi za ku cewa Allah fa ma za ta quluna amama llahi yawmal qiyamati mi za ku cewa Allah da irin wannan rididi a gaban Allah ranar kiyama dan uwana musulmi Allah musulmi Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci wannan annabawa wato ai bi ayi dinu bi dinil islami fi addini da addini musulunci kama sabata Allah zalika inna ad-din munkaran tata Allah subhanahu wa ta'ala yace ma ja'ahum al-ilm baga yan bainahum ko Allah yace fa in haju kamalan fa in haju وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ Allah wallahu qari sa kamar wallahu sari'ul hisab wallahu sari'ul hisab Allah yace annabi akan musulunci na fa in haduka idan suka yi biyayya da kai suka yi fito na fito da kai akan addinin musulunci kai musulmi addinin ka musulunci in Allah yace mu annabi sallallahu alaihi wa sallama yace fa qul aslamtu wajhi lillahi ni kan musulmi ne na miƙa wa Allah fiskata ba ni kadai ba wa manittaba'ani wanda ya bi ni ma musulmi ne alle malam ku ji annabi muhammadu inji Allah fa in aslamu to su ma idan sun zama musulmi fa kadi ta dawo magana ya kare sun shiriya me ya kai ka kungiya a ani me kungiyar ku wallahi ni kungiyan dan babule ne kaifa a ni kungiyan dan zangero ne da Allah musulmi ba ku lalace ba ba ku lalace ba ina laifi a tambaye ka me ya kungiya ka ce kungiya ta musulunci ko kana kaman sa ne kamar da Qur'ani ya kawo shi dinnan ka ce idan aslan musul musulunta fa qadida sai kana musulmi kake kan shiriya kware wa in tawallau idan sun juya baya inna ma alayka albala suka ce ba za su yi musulunci ba za su kafa nasu domin ga ka'ida da Allah ya ce wa man yabda ghayra al-islam dina bari a mana misali da kungiyoyin siyasar mu da za mu gane kai ne kana PDP kana PDP sai ka ce zaka kafa APC zaka fita PDP ne ko kana cikin PDP jagab zaka kafa APC kace kana PDP kana APC ba zai yi dole sai an baka kare ka'idar kungiyoyin siyasar nan ba kuwa kaga sai ka fita PDP sannan ka kafa APC wannan shine adalci to ashe idan musulunci nan
zaka kafa kungiya fa to sai ka bar wannan kungiya da Allah ya kafa mana sai ka fara musulunci wannan gaskiya ne fa dai Qur'ani na tafe sai ka buta sannan wannan abun ya kafu maka ɗan uwa musulmi Allah sai fa in tawallahu idan suka juya baya suka ki fa inna ma alaikal balak kai abunda na dora maka annabi Muhammadu ka isar kawai wallahu ko ra'uhum bil ibadi Allah mai tausata wa bayi ne Allah ya kawo mana yace innal ladina yakfuruna billahi innal ladina ko innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqq wa yaqtuluna alladina yamuruna bil qisdi minan nasi wa bashirhum bi adhabin alim Allah sai innal ladina yakfuruna bi ayati llahi lalle wadanda suke kawo sai ayoyin Allah ku ji ayoyin da Allah ya kawo a kan musuluncin nan wa'inda duk suke kafirce musu ko ya tsuruna nabiyina suna kashe annabawan Allah bi gairi haqqin ba tare da dalili ba duk wanda ya kashe annabin Allah tun daga bani Isra'ila ai ba dalili yana yau kace mu ba mu kashe annaba ba zamanin bani Isra'ila ba to Allah ce wa ya tsuruna alladhina ya'muruna bil qisti minan natifa wa'inda suke kashe masu umurni masu wa'azi daga cikin mutane fa فبشرهم بعذاب أليم ميوابي بقى تقاشي فبشرهم بعذاب أليم الله يسي النبي كمسر البشر نقطي سنة دا واتو عذاب واتتكي ميجرما إن الله سبحانه وتعالى ففي سورة الحج الله يسي من وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي amma ku duba Allah kare Qur'ani baka isa ka ce wannan aya sahihiya wannan fa'ifiya ba bayyana Qur'ani huwa haqqun Qur'ani duka ka da kiyama sai dai a je tawlugu abunda shaytanun za su sa da yahudawan dole sai da aka kafa waccan daular hadisai sannan suka samu abunda za su suki addini da shi gaskiya inji Allah subhanahu wa ta'ala Allah sai fa yankahu lahu wa yulqi shaytanu Allah sai ya share wa abinda shaytanu suke jifar a cikin wannan sakonnin annabawa Allah sai sun bayyuki wallahu ayati sai Allah ya tabbatar da ayoyinsa Qur'ani daga bakara gaba ɗaya ayoyin Allah Allah ya tabbatar babu shiriri ta su wallahu alimun hakimun ko Allah shine masani kuma hakimun goni liyaja'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lilladheena bi والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد الله يتيلي يجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرضون don Allah ya sa abunda shaytanu suka je ko a cikin addinin musulunci na ya zama fitina ga waɗanda zukatan su suka ƙeƙashe to sai da alqur'ani ba subhanallah sai ya zama fitina yau bai zama fitina ba ya zama yana kan nan mutum ne musulmi zaka ce alqur'ani to la ilaha illa allah qur'ani kawai inna lillahi wa inna malam ku tunani da wannan kalma kaimun mutum musulmi mai sallah wanda ya san inda yin sallah inda karanta alqur'ani ba ba shi da sallah ko dan waye amma ya maka salati yace la ilaha illa sun ce qur'ani kawai Allah ko na ce awalan ya kafihim awalan ya kafihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim yace mana annabi suke wannan mamaki ka tambaya min su mana abutan nawa awalam yakafihim bai ishe su bane ashe annabu Allah anzalna alayka alkitaba mun saukar maka da littafi wani littafi ne yutula alaihim kuma ana karanta musu shi ka gaya musu mana inna fi zalika saukar da littafin nan da rahmata ai rahama ne gare su
wadikira kuma wa'azi ne tunatarwa ne liqawmin yu'minuna ga mutane masu imani da shi inji Allah subhanahu wa ta'ala Allah ce fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa innal zalimina lafi shiqaqin az-zalimai irin wannan kuma za su mutu suna cikin sa'ani kai wasu sabani da kare Allah subhanahu wa ta'ala yace waliya'lam alladhina فَيُؤْمِنُ بِهِ فَتُقْبِلَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَقَبِلَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ أكيد دوغو الله يتي وليعلم الذين أوتوا العلم الله يا كاو قرآن ني كما يتي يا عيسى إنجي الله سبحانه وتعالى سني من أكا باسي علم القرآن أنه الحق من ربك Qur'ani dan gaskiya ne da gojin ubangijin su fa yu'minu bihi fi imani da shi fa tabita lahu qulubu zukatan su kaskantar da kai ti nidan ga alqur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala wa inna Allah lalli Allah la hadi alladhina amanu Allah shike shiryar da wanda suka yi imani ila siratin mustaqim izuwa ga wato hanya madaidaiciya tamad bi haula'i wato wannan shine abun da Allah wa sanarji'u ila mawdi'id darasi wa huwa kalamun alal islam in ji Allah subhanahu wa ta'ala wa idh aminene Allah yace wa idh bina wato kamar yanda muka aiko annabi adam alayhi salam huwa awwalu khalifatin ala wajhil ardi shine farkon khalifa da Allah ya turo ta don ta zartar masa hukunci a bayan kasa gudai to shine mai zartar da hukunci a bayan kasa annabi adam kenan alaihi salamu kamar yadda Allah ya turo shi ya zartar wa Allah hukuncin sa wa shari'atahu da shari'ar sa wa wanzuru ayyuhal ikhwatu wal akhawatu fi suratil baqara idh qulna lil malaikati wa idh qulna lil malaikati isjudu li adam yace fasajadu illa iblis abi wastakbara yace wa kana min al kabirin yace ya rasulullah lokacin da muka ce wa annabi adam alayhi salam muka ce ya adam uskun anta wa zawjukan jannata jujubi adam lokacin muka ce wa mala'iku kun sujuda ma annabi adam suka yi sujuda ga annabi adam sai iblis ya girman kai ya kafu tin daga ne zaba kafiri kurmi Allah ya bashi yaki Allah ya ce wa kunna ya adam uskun anta wa balana adam uskun anta wa zawjuka jannata wa qulamina yace wala tadraba hadhihi shajarata fa takuna min al-zalimin kace wa kullu labuka ya adam uskun anta adam ka zauna anta kai uskun ka zauna adam uskun ka zauna a cikin uskun anta biyu ne a wurin ko innahu sun tambaye ka anta biyu ce ka zauna sai yace kai da matarka aljannata aljanna wa kula min hara gadan haisu shi ituma ga aljanna ba abu ku doka ba komi ku cike da kai da matarka na'am amma wala ta karaba hadhihi shajarata ga itaciya da kai da matarka kar ku kusanta balle ku ci idan kuka je kuka ci fatakuna mina zalimina za ku kasance daga cikin azzalumai gaban fa dallahu ma shaytanu fa karadahu ma mimma kana fi yace wa qulna habitu ba'da kulli ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarru wa mata'un ilahi Allah subhanahu wa ta'ala yace menene wa qulna habitu to tinda kun ci fa zallahu mashaytanu shaytan sai ya zamar da su da fila suka zo suka ci wannan itaciya inni Allah subhanahu wa ta'ala fa akhrajahu ma mimma kana fihi ya fudda su cikin inda suke cikin ni'imar nan mu ko Allah ce wa kunna habitu adam aljanna ta wace guri na wane kajin itacen na wane na ce kar ku kun ci to ku zo ku fita daga ciki subhanallahi mai guri shi ya cancanta ya kori wanda ya saba masa lalle zo ku huta ku bar wannan wuri inji Allah subhanahu wa ta'ala ku huta duniya babu kulli babin abu shashin ku maki ya shashi
amma ga alƙawarin walakum fil ardi mustaqarrun a ƙasa na shirya muku wurin matabbaci mai noma yayi mai kiwo yayi mai gini yayi mai kowace irin sana'a ya je yayi wa mata'un ilahin ku samu amfani zuwa ga wani dan lokaci haka za akrajahu Allahu min aljanta wannan hanya Allah ya fudda shi daga aljanta wa fi surati Taha na'am ko ma mana suratu Taha wa laqad ahidna ila yarjejeniya da annabi Adam mun kulle alƙawari da shi Adam bayan mu yi alƙawari da ni da shi inji Allah fa na sai Adam sai ya wadar da wannan alƙawari Adam sai ya manta shi kawai walam najid lahu azama ba mu samu azama nani ya rike wannan alƙawari ba shedan ya zo ya yaudare shi wa idh qulna lil malaa'ikati wa idh qulna lil malaa'ikati isjudu li Adam yace dogo fasajadu lillahi wa laysa abi فَقَالَ آدَمُ إِنَّ هَذَا أَدْعُو لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى الله سبحانه وتعالى يأتي آدم lokacin da muka ce Allah na ba annabi labari muka ce mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adam ba sajadu gaba ɗaya suka yi sujuda illa iblis sai iblis yaki fa qulna mu Allah sai muka ce wa annabi Adam kaga wannan da nace ya muka sujjada yaki yace inna hadha abuwul laka makiyinka wa li zawjika makiyin matarka ne kada ku kuskura fa la yukhrijannakuma min aljannati fatashqa kar ku kuskura ya yaudare ku ya fudda ku daga aljanna idan kun futa za ku yi tsananin wahala nan ko ba noma ba sassabe ba girbi Adam in kun futa dan karin wahala za ku ci Allah yace gaban inna laka Allah tadu biha wa la ta'ara yace kaga aljannan nan Allah tadu ba ku kukan yunwa wa la ta'ara ba ku kukan kareci Adam ku ba yakunu ne kawai kaci yace wa innaka la tadu biha wa la ta'ara wa innaka la tadu ba ku kukan kishi a ciki wa la tabaha ba ku kukan rana ta buge ka karka yadda Adam ce dan ya fudda kai daga wannan dadi zaka wahala gaban fa wata ilayhi shaytanu fa qala ya wa wata ilayhi shaytanu qala ya adam qala ya adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabli shaytan fa wata ilayhi shaytanu shaytan sai ya sanya masa waswasi yace ya adam hal adulluka in gwada maka ala shajaratil khuldi wata itaciya wanda in an ci ta za a dawwama a yanda kake nan haka za ka dawwama wa mulkin da kuma mulki la gwada wanda har abada ba zai kare ba malam ku ji abin da shaytan yayi wa baban mu annabi adam daban fa akala min ma badat lahu ma zawatuhuma wa rabbika yakzibani alayhima min warqil janna wa aba mara sai dan ya yaudari annabi adam alayhi salam fa akala minha yace aiko in haka ne ya shawarci matarsa ya kamata mu je mu ci itaciyar nan ashe dama abinda Allah ya sa hana mu kan mu dawwama da wannan mulki malam fa akala minha sai suka je suka ci suna sa ganyen nan da Allah ya hana su su ci fa badala ma sauqatulla sai suka je mi tufa su da shi da matan sama ko kasa ba tufa an kin su subhanallah yotuba aljanna ne ba ta zama jikin mai laifi ba su so ba ta inda kai ba ya ce da ko al wala ta araba ka kareci malam ba su san inda tuba zan kai ba kawai wala tuba nan gaba ɗaya ba ta jikin su sai ga annabi adam da matarsa suna wawan ganye na ganyen aljanna fa da ka sai ba aljanna ma min wa akil janna suna yago ganyen aljanna suna koshi al'auran su na haka ka aya ta ba ko ai arabi ne ko ina ne suka zo suna da ganye inni Allah subhanahu wa ta'ala yake mi gaban wa abi adam rabbuhu fa gawe malam wannan hanyar annabi adam ya biya saba wa ubangijin sa hadawa ya zo ya shiga wahala malam sai ga adam an fudda shi aljanna sai yayi sassabe rigar sawa sai yayi auru bai noma abinci sai ya noma in bai noma ba bai bashi in ya noma ma sai ya dafa sai ya faskara ita malam ba wahala bane
ba dan garin ba yanzu ba cikin da muke ba mana kun ji abin da annabi adamu yayi gaban sai ya ce masa shoma da jabe hore ba zaba alaihi wa hade malam ba Allah yana son sa ba ma sun majida ba hore rabbu ubangiji sai ya sake zakon shi fataba alaihi ya karbi tuban sa fa hada kuma ya kora shi kan shiriya har ya koma ga Allah bai sake wa Allah sako ba annabi adamu alaihi salam to Allah subhanahu wa ta'ala yace qala habita qala habita minha jami'a fa imma yati yakum minni hore fa man yataba hore fala yabindu wala yashqi Allah subhanahu wa ta'ala yace ibita minha jami'a ku fitaku sauka daga cikin jami'an baki daya babu kulli babin azu shashin kuma iya shashi fa imma yati yakum minni hore to ga sharadi amma in kun je ku ga nome wahalar da zakai shiriya ta zata zo in shiriya ta ta zo muku minni daga dare ni na tsara addinin da zaku min da komi ka gaya wa ɗayanka da zaka haifa da kai fa man taba hudaya duk wanda bi wannan shiriyar na shi da addinin musulunci ka gaya musu fala ya dillu ba zai bace ba wala ya saba zai ta'e ba zai dawo gidan baban naku da aka kore ku in ji Allah subhanahu ashe yanzu an turo mu ne mu yi aiki din mu samu mu koma wannan gida a karkashin addinin musulunci in ji Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yace faladilu yalle yace wa man araba an zikri wa man araba an zikri fa inna lahu ma'isata raka wa najruhu yawmal qiyamati a'ma wa man araba an zikri ka gaya musu kuma duk wanda ya kauda kai an zikri an kitabi daga littafi na da tunani ga littafin da zan aiko duk wanda ya kauda kai daga gare shi shine alqur'ani Allah yace wa nasruhu yawmal qiyamah fa inna lahu ma'ishatan banka a duniya zai rayu rayuwa marar kyau subhanallah marar kyau mumuna wa nasruhu yawmal qiyamati a ran kiyama ko an tada wasu da idanu to shi a makafo za mu tada shi to Allah ku ji ashe in qur'ani daga nan duniya ba karamar musifa bace wa qala rabbi lima hasartani a'ma qala rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira yace min qala kama bika atatka ayatuna wa nasitaha yace wa kadhalika al-yawma tunsa bayan an ta da shi ba babo Idris yace Allah lima hasartani a'ma don me ka ta da ni makafo a filin kiyama gashi bana gani ko ina wa qad kuntu basira al-ari a duniya ina gani qala fi Allah ya mai maka matani yace kadhalika atarka ayatuna fa nasita na tuno maka ayoyin mu sai ka manta kai waki da ita kamar ma baka san na taba aiko alqur'ani ba wa kadhalika yawma tusa ayo an manta da kai sai subhanallah dole ga Allah sai wa kadhalika wa kadhalika nadri ma nadaba wa lam yu'min bi ayati rabbi wa al'adabu lakati ashaddu wa adabe wa kadhalika ba kai kadai ba mai Allah najdi a filin kiyama na haka za mu sakan kama man asrafa duk wanda zo mana da barna wa lam yu'min bi ayati rabbi bai imani da ayoyin ubangi shi daga duniya duk wanda zo mana haka za mu masa malam ku ji subhanallah والعذاب الاخره اشد وابقى غاشي كما عذاب اللاهره اشد ita tafi tsanani muni akan ta duniya wa abqa ita tafi wanduwa azaban duniya tana karuwa banda ta lahira inji Allah Allah malam kuji abinda Allah ya faɗa mana wa kadhalika yawma tusa wa kadhalika yawma tusa wa yace mine ga wa kadhalika nadrim wa asrafu alayhi al'azab al'akid ashad wa abqa wa hakaza jara baina adama wa rabbihi haka ya gudana tsakanin annabi adamu da ubangijinsa ƴan uwa musulmi lokaci na da fi a karatu na dai na iso iyakan sa dai ko lalle dai eh a lokaci ganda sauran mun kada gana sa fara samu lafiya ba da Yusuf a kana fada mun shi yasa kana wannan suka ce da ku iya Hausa ba eh ai Yusuf ƴan uwa ko ƴan uwa musulmi alhamdulillah sai mu dakata a nan abinda ya samu Allah ya sai amfane mu duniya da lafiya ya Allah ina roƙonka cikin rahamarka da baiwarka abinda duk na karanta da kuskure Allah ka gafarta mini da ni da ku gaba daya
abinda na faɗa daidai da ni da ku masu sauraro a duniya gaba daya Allah ya tara mu a cikin lamarin ya sa amfani mu duniya da lafiya Allah dan uwa musulmi Allah ka gafarta mana ka gafarta wa iyayenmu ka gafarta wa dukkan sauran ɗan uwa musulmi Allah ka sa mu gama lafiya Allah ka sa mu gama lafiya ya Allah muna roƙonka da tausayinka da rahamarka da ni'imarka Allah wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ka dole mana ita lafiya Allah ka kare mu bala'in yaƙin ka kare mu bala'in yunwa ya Allah Allah ka amintar da mu a gidajen mu ka amintar da mu a wajen sana'o'in mu ka amintar da mu a hanyoyin mu daga gari zuwa gari Allah muna neman wannan rahmarka Allah amsa Allah ka mana haka sannan ƙasashe makotan mu irin su Nija irin su Cote d'Ivoire irin su Cameroon irin su Chad Allah dai muna roƙonka iyakokin mu eh ne abin da ya shafe mu ya shafe su Allah duka zaunar da mu lafiya Allah ka sa mu gama lafiya ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا أخي رسالة نازلة ba inda zaka je dogo eh ba su suka ba ba dan ya zo Allah rahma salihu ba za mu barka ka sauka ba to Allah mara jagora amma musulmi Allah ya sada mu ai ko gadi ya san hanya masha Allah Allahu akbar Allah rahma Allah rahma malam Allah ta'ala mai to Allah shi ta gida sai babu shakka muna cike da farin ciki da wannan irin ciki da muka yi kana yi saboda alama ne na sauki ya kawo kuma muna fatan Allah ya sa shi